Ga sabon firgicin su nan ɗan JAOJI, Nasiru mai juriyar kure musu maleji, mai taron addu'ar matse su cikin keji. Na gawo na garo jirgin matasa JAOJI, kuma babban taragon da ya fi karfin gareji. Da alama dai a iya cewa Honorable Nasiru JAOJI ya ja tunga ba ji ba gani, sai ya tuge kujerar Abba a matsayin gwamna ya kawo Gawuna domin shine gwamna kamar yadda kotu ta ce bisa gaskiya da gamsuwa da shi. Kuma na san in ba a manta ba ko da a kwanakin baya tun a lokacin kotun appeal an ga yadda Nasiru JAOJI ya fafata sauka 60 ya tara malamai suka yi ta. Haka mutum yake a yanzu ma domin ko malamai gangaren da gwanaye masu 60 dindin ya kawo suka kwana. Suna kwami da masafa suna roƙon ilahu ya sauke Abba a matsayin gwamna. Gawuna Garo su sake tabbata a kujera a kotun koli da ake shirin tafiya. Wannan ta sa bayan an kwana ana sauka har 60 da safe aka gudanar da taron kattama alkur'ani mai girma. Hakika dai a iya cewa an ci an sha an yi da na sha an dugugui tsokan nama domin wani dan lukutin mulelan sa aka yanka a waccan rana. Har wa yau dai an yi addu'o'i masu zafi da shakka babu nasara tana tare da Malam Nasiru mai nasara da Garo a irin wannan lokaci. Ba shakka mutane sun ansa kiran Honorable Nasiru JAOJI a yunkurinsa na ganin gaskiya ta tabbata irin wannan lokaci. Ga sabon firgicin su nan ɗan JAOJI, Nasiru mai juriyar kure musu maleji, mai taron addu'ar matse su cikin keji. Na gawo na garo jirgin matasa JAOJI, kuma babban taragon da ya fi karfin gareji.